a furfuto kowa ya fito, ku furfuto kowa ya fito, ku furfuto na ce kowa jama'a a furfuto kawai a fito, ku furfuto ku yo katin jam'iyya a yanzu tun da wuri. Wace jam'iyya ce APC da za ta kara gyara guri? Ku je ku yi wannan kati to 'yancin ku kuke guziri, da katin ga zafa ku samu cikakken 'yanci yawa ƙasa. Ba mu gane zancen kati ba, wayar mana kai mu sani, katin zaɓe wai koko don nuna mana dan mu gani. Ba katin zaɓe ba, katin jam'iyya ce ta ƙasa, ma'ana jam'iyyar APC da ta zo don gyara ƙasa. Kun ga katin zaɓe kun san shi kowa na yi a ƙasa, ga katin jam'iyyar APC yanda yake ku gani. In ka yi shi kana da cikakken 'yanci jam'iyyar makwarai, ko kuna da shi ku je ku sabunta shi ku ji ni sarai. Shi ne zai ba mu cikakken 'yanci jam'iyyar makwarai. Lallai mun gane mun gode APC gyara. Me gida me rage na ce ku tsaya ni zana siya. Ni dai sauri na kai. To ni ma saurin na kai. Kai da kuɗi na siya na biya. Wai ko dai wa kwara ai. Haba malam wa zai ki kuɗi, amma ni dai sauri na kai. Washin saurin da kuke yi ma ina za ku je tambaya ni kai. Ka san an yi tallafi raba mana jari mu aka yi. To wa ya raba muku ne? Daga jam'iyyar da muke ra'ayi. To wace jam'iyya kenan? APC da ke yayi, ita muke ba juyayi. Da zuwan APC nan manoma an ba su tallafi. Hamas Money kenan? Masu ƙananan sana'o'i tuma an ba su tallafi. Trader Money kenan? Yanzu ma sauran da muke yankar katin za mu tafi. Na APC kenan? Kai ma je ka mazaɓarka ka kai hoto can za a yi ma. A'a ni dai ganawa. Ayye lale ku furfuto sabunta rajistar jam'iyya. APC ce take kira sabunta rajistar jam'iyya. Ku saurare ni zan ba ku bayani, Najeriya ku ji mai amfani. Na fito ku biyo ni, ki rajista zani, dan kar ayi bani. Kwariya ta bi kwariya, wanda ya yi rajista za ya ci moriya. APC ce take kira sabunta rajistar jam'iyya. Anye matan gida assalamu alaikum. Amin wa alaika salam. Na wanda ke sallama a gare ku. Sai Mutane na mata ku buɗe kunnayen. lallai ya zama dole. Ga shawara ta kwarai zan ba ku. Dole sauran. Mata marasa rijista ku je ku yi taku. Ya zama Wanda dole. kuka yi da ku sabunta katin naku. Sai fito Haka ne zai nuna kun samu 'yancin naku. lallai ya zama dole. Shugaba na jam'iyya ne mai mala yake ta kira ne, shi ya ce mu tara mutane don mayar da nan sai ya zaune. Shi da ya haya bello daɗin kuruciya lilo, ko kun ka ce na gayyaci mata su rajistar zama in APC na gaskiya. Mazan gida matan cikin gida haya kai sama. Mai tsintsiya APC nan sabunta rajistar nan. Kwamiti Mobilization. Ƙarƙashin jarumi na matasan nan. Wane ne kenan? Ya haya dalla gwamnan kogin nan. Aka ce sako ne. Ga duk al'umma ta ƙasa kenan. 'Yan kudu da arewa. Ku da kwarkwata ku fito kenan. Ku fito mazan mu da mata. Alama da mu a shaida mu kenan. APC mu yi rijista. A cikin ta mu zan members kenan. Ba 'yan kallo ba. Ƙorafi kuma shi kenan. In muka yi rijista. Komai sai da mu za a yi kenan. Har yanzu ana yi. Kaje maza barka aiki. Jam'iyyar nan ta fi gaban zinariya, tun da manoma duka sukan ci moriya. Mai tsintsiya wacce ta share duka siya. Me noma tumatir tattasai duk ku je ku shirya. A'a noman
alkama ko shinkafa ta hudu ba hanya. Rana ta fito mai wanki ta honan da shanya. Maza ka ɗauki shawarar da zan ba aka ka kyauta ta niyan. APC gidan nuna yanci mai tsintsiya kau da kunci ta gyara noman abinci tuni mun ka farka a barci sabunta katin jam'iyya shine ya zanto azanci ai tururuwa ko fito mu fito mi gangami yan kasar mu. Bakanikai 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 na kira ku bakanikai. Bakanikai ku fito magana akwai. Bakaniken jirgi ina bakaniken mota, bakaniken keke na dan a daidaita, da bakaniken babur mai kafa biyu duk ku sabunta. Shaida ta jam'iyya a mazaɓa ne ake yinta, a rubuta sunanka a cikin 'ya'ya na jam'iyya. Shugaba na jam'iyya ya ƙara kira mu ɗauniya. Mai malabuni mu je gaba mai malabuni. Iye yare na ce iye yare ku taso mu je miyo katin mu ai yare. Ina masu san buga kwallo da ma masu san sai kallo. Kamunan mun fito maza kamunan mun fito. To ku je ku yi katin naku dan za ya zam ribar ku. Da shi za mu je mi zabe. Amma cikin jam'iyya mu je tafiyar mu a tare. Mu karɓo shi katin zaɓen nan. Shi ne za mu zam yan lele a dai ƙarƙashin ɗan bello. Shi ne garkuwar APC ita ce tsanin mu. Ya ce mu ƙara rike ta. APC katin jam'iyya ya ce mu sassabunta. APC to idan amsa ya ce mu je mu aje ta. APC mu daddaure mu dage dan mu karɓi rijistar APC. Tsintsiya APC nan sabunta rijistar nan. Kwamiti mabulazai Ƙarƙashin jarumi na matasan nan. wane ne kenan? Ya haya dalla gwamnan kogin nan. Aka ce sabo ne ga duk al'umma ta ƙasa kenan. 'yan kudu da arewa. Ku da kwarkwata kun fito kenan. Mu fito mazan mu da mata. A dama da mu a shaida mai kenan. APC mu yi rijista. A cikin ta mu zannan bas kenan. Ba 'yan kallo ba. Ƙorafi kuma shi kenan. In muka yi rijista. Komai sai da mu za a yi kenan. Har yanzu ana yi. Kaje maza baka ayi ma kenan. Yar manoniya ta nuna 'yan kasar mu sun amfana, yankin mai lafiya ya zauna, duk babu fitina an daina. A lokaci na mulkin APC an yi nasara na auna, malami ga yawo musulmai, pasto ga yawo kirista, aje a sabanta rijista a jam'iyyar da ta daga tuta. APC mu ta kowa ce. Na ga yawo duk al'umma, APC mu ta kowa ce. makiyaya har da manoma. Ta kowa ce. Da arewa na har da kudin ma bizin mu da kowa ce. Ni ne baban cakwai